na arriben dandal kura jama namar dibe lezna kura dandu bayanci zalan su mauna har nan karro kura su allah bayan jama da beji dol ku jin beji ku buta na sai beji kawli jama mere beji kawli karantu ya beji kura su dandal kura ya ku yadu kima kin da ram dono buna dia ku buna dia ndu mule fa ba ade su ku tantana kurma abi kin da ram zawo kurusan am zalo ndawa buna za su sa ku nan ku kwanza cha ngawro kwanza kulo ngawro kwanza wagade sambara ngawro kwanza tone kada ade dadan wakilande kriya sa nazaro sudu andero bayan kada azarana kumarro gelma kada ajari ma ya kiddo to na kuna tulum abu no to kuma ndara ma korra da no to kula hada no majara ade zanduna ya bayan tinjoro kuma kada na koro gelma kada ajari ma amba ibrahim para franda ngurun kulle budu cha no tuna da yita alima uje dandal kula ro na le ushi malan katalla ba sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin shirin dandal kura a cikin shirin dandal kura kuwa muna dauke muku da rahotanni hira ta musamman da ra'ayoyi da ma shawarwarin jama'a sannan mu karkare shirin da karanta muku layukan da za ku tura mana da sakonnin shawarwarin naku